Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na noma da fasaha tare da ni Abubakar Muhammad Ahmad. Wannan shiri ne da yake yunƙurin sanar da masana manoma na birni da na karkara cewa noma yanzu ya canja salo, fasaha ya shiga cikin noma ka'in da na'in. Muna cikin Najeriya. Najeriya ƙasa ce ta Afirka wacce ita ce ƙasa ta farko ta fi kowace ƙasa yawan jama'a a nahiyar Afirka, ita kuma ita ce ta bakwai a duniya. Muna da kimanin mutane na adadin miliyan 162 da mutum 470,737 bisa ƙididdigar da aka yi na shekarar 2006. Da wannan kimanin masana sun tabbatar da cewa Najeriya ƙaruwar jama'a na tafiya ne kimanin kaso 2.1, ma'ana ƙaruwar adadin jama'a kenan a duk shekara. Wannan yana ba da damar cewa za a yi hasashen nan da wani lissafin da za a ƙara yi akwai tabbacin 'yan Najeriya za su kai kimanin miliyan 230. Sannan muna da faɗin ƙasa, murabba'in ƙasa da Najeriya ke da shi tana da 923,766 na kilomita kenan. Duk da wannan faɗin ƙasar nan kaso 40 ne kacal manoma suka yi amfanarwa, ma'ana ragowar 60 ɗin yana nan a matsayin gandun daji da kuma sauran wuraren da ba a amfani da su, koguna da sauran abubuwa wanda dukansu za a iya amfanar da su. Amma idan aka yi amfani da fasaha za a iya amfani da wannan dukkanin ƙasar da ake da ita a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma shekara ta 1950 zuwa 1960 Najeriya ta kasance ta fi kowace ƙasa fitar da alfanun amfanin gona dangin gyaɗa da kwakwar manja da koko da kuma kaɗan daga cikin yanayin launin gyaɗa, maiwa, rogo, doya da lemo da sauransu. Saboda haka ƙididdiga ya nuna cewa kaso 65 ɗin 'yan Najeriya suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da fannin noma, aida kai tsaye ko kuma mutum ya shafi wani abu da yake ɓangaren noma. Amma duk da haka bayan haka nan kuma arewa maso gabas da arewa maso yamma ita ce ta fi cutuwa da dangin canje-canjen yanayi da ake samu sanadiyyar amfani da sinadarai na kashe ƙwari da sauran abubuwa da manoma suke taimakawa. Kuma an samu canjin yanayi, yanayin da ake samu ƙididdiga ta nuna tun daga shekara ta 1970 zuwa har wannan lokaci alamu sun nuna cewa zafin rana na ƙaruwa da 1.4 zuwa 1.9 a ma'aunin Celsius duk wata kenan a duk shekara. Sannan shi kuma ruwa yana raguwa da rubu'in kaso 3.5 na ma'aunin milimita. Wato kenan ruwa na raguwa, rana na ƙaruwa. Wannan shi yake sa tsawon damina yake raguwa wanda kuma illa ce ga manoma. Amma menene mafita? Mafita ɗaya ce, abin da ya faru wannan matsalar ita ce sanadiyyar ƙaruwar jama'a da ake samu wato overpopulation kenan a Turance. Da kuma yawaitar masana'antu suna haifar da sinadari mai iskar gas da yake tasowa yana lalata mana sararin samaniya. Wato yana haifar da abin da ake kira greenhouse gas ko greenhouse emission. Amma ba iya masana'antun ne yake taimakawa ba, har da manoma. Manoma suna taimakawa kaso 20 zuwa 25 a cikin wannan iska da ake samu wanda yake gurɓatar mana da yanayi. Sanadiyyar amfani da nau'in sinadarai da suke amfani da shi ta wurin takin zamani da sauran wasu sinadarai na kashe ƙwari da ciyayi haka. To mafita ita ce manoma a dawo a rungumi abin da ake kira climate smart agriculture. Climate smart agriculture ba wani abu bane sabo, illa iyaka masana ne suka yi binciken cewa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin yaƙar wannan gurɓacin yanayin nan da kowa ake ta tsitsitsi yake ta damun mutane yake jawowa dabbobi suna rasa rayukansu, koguna suna ƙafewa, manoma suna rasa abincin da ya kamata a noma a shekara. To wannan climate smart agriculture yana aiki ne a ɓangare uku. Burinsa shi ne a haifar da a ɓangare uku. Ɓangaren nan guda ɗaya akwai yanayin tattalin arzikin manoma ya inganta, na biyu zamantakewar manoma da makiyaya ya inganta, na uku kuma a samu kyakkyawan yanayi yadda muhalli bincike na kimiyya ya nuna cewa akwai ƙwarika da suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa wanda su suke taimakawa tsirari su ci gaba da rayuwa har su ba da yabanya da ake so. Misali matsattsaku ko kuma tana, motsin da suke yi na zirabtu na yau da gobe, kai kawo da suke yi suna buɗe hanya a ƙarƙashin ƙasa wanda iska da ruwa nan yake bi yadda shuka kuma za ta samu ta jawo wannan abun har ta amfana. So kenan idan manoma ba su zo sun fahimci wannan ba yadda za a yi, kullum ana tufka da warwara. Sinadarin
noman takin zamani da sauransu ba shi ne mafita ba. Mafita shi ne a zo a rungumi climate smart agriculture ɗin nan. Na farko a rungumi amfani da sinadarin yanayi noma ta hanyar organic. Organic shi ne a kalli yanayi, a guji yawaitar amfani da sinadarai, a zo a yi amfani. Alal misali, manoma baya buƙatan ya nemi chemical ko wani sinadari domin ya kashe ciyayi don shukarsa ta rayu. Akwai hanyar da ake bi, akwai companion crops da ake kira a ilmance a turance. Wannan shi ne misali, masara za ka iya haɗa ta da wake, amma ba za ka iya haɗa ta da wani tsiron ba. Ta yadda idan ka gane cewa ga abokan shuka, kowace shuka a kowane al'umma suna da abokan da za su iya rayuwa da su. Irin waɗannan fasahohi su ake kira climate smart agriculture. Na biyu, makiyayi ya yarda cewa manomi abokinsa ne na neman arziki. Misali, makiyayi kashin da yake samarwa na dabbobinsa zai iya taimakawa manomi wurin amfani da shi a matsayin taki. Shi kuma manomi karmami da sauransu kararen da yake na gonarsa zai iya ba wa makiyayi. Kaga kenan ana samun daidaito wurin fahimtar juna. Wannan zai yaye mana ko zai kawar mana da rikice-rikice, wani lokacin ma ya haifar da haddasa salwantar rayuka. To waɗannan suna daga cikin ƙoƙari da ake kira climate smart agriculture. Sannan kuma a zo a dubi yanayin ruwa da zai sauko a shekara bisa harsashe na masana, zai ba da daman wani irin iri manomi zai tanada don ya shuka. To irin waɗannan idan ana amfani da su, dole shi ne zai ba da damar mutum ya samu alfanun da yake so a shekara. Ba wai yawan ƙasa ko faɗin ƙasa shi ke sa me ake samu ba. A'a, dabarar da ka yi amfani da shi a matsayinka na manomi shi yake ba ka damar me za ka iya samu, wani irin amfani za ka iya samu a cikin abin da kake nomawa. So wannan shiri a zahiri zai cikakken ba da ƙarfin gwiwa ne da ƙoƙarin bijiro da hanyoyi da kuma sanar da manoma na cewa ta yaya za su amfana da yanayin da ake ciki, tunda yanayi ya canja sanadiyyar aikace-aikacen hannayenmu na yawan jama'a ko kuma na gurɓata yanayi na amfani da wasu mashina haka da masana'antu suke yi wurin samar da iska wanda yake gurɓatar yanayi. Saboda haka manomi ba shi da zaɓi illa iyaka ya dawo baya, ya tare baya, ya duba cewa me ya kamata ya yi domin ya guje wa wannan. Hanyar da za a gujewa shi ne ta rungumar hanyar noma cikin fasaha. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na gabatarwa. Insha Allahu za mu fara zayyana wannan hanyoyi ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yarda, yadda har mutane za su fahimta a shirinmu na gaba.